Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha tamu, ka danna subscribe kana ka danna kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku kasance da mu domin sheƙe idanuwanku kallon waɗannan 'yan maɗigo. Allah ka raba mu da sharrinsa, a sha kallo lafiya. Duka a nan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha tamu, ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.